में बाले धमके रे माथे पे बिंदिया चमके रे तेरे लिए ही 16 सिंगारे नाचे ये मन सपने सजा के रंगोली कहती है ये हाथों में मेरी चूड़ी barkanku dai. Yanzu sai mai abin da ya kamace mu hanzarta mi sauri. Mun san muna da babban yaƙi wanda shine a gabanmu, kuma ku ne jaruman da muke ji da ku. Kwantar da hankalinka, wannan ba wani abu bane. Abin da muka saba muke yi kenan. Kai? To amma to ya za a yi da auren namu? Daga shi za a yi sai mun dawo? To amma ba komai tun da ka ce mu tafi, in mun dawo a yi auren. Usaina, yanzu tafiya za su bar mu? Ki roƙe shi mana, ya ƙyale su, in an yi auren sa tafi.
don ni kwata-kwata ba na son tafiyan nan, ni dai ina ganin ku dakata. Da ku dakata bayan an yi aure sai ku tafi. Shikenan bayan an yi auren mata ni kuma zan je a gaya wa Ola Shankar ya daga tafiyan nan sai bayan biki. Tsare-tsare yana kyau. Ranka daɗe ya aka yi. Takuri ya ce shi da mutanensa ko ka shirya ko baka shirya ba a shirye yake da shigo kuma ni ma na san a shirye yake ko yaushe zai iya kawo mana hari. Bar ta ba ɗauki mataki. Ranka ya daɗe, mu fa jarumai ne sadaukai da za su ja da mu, za mu je to. Ku bari mana ɗaura aure mana. Shi kenan, amma ana ɗaurawa kowa da kowa ya fito a kasance a cikin shiri, ko ba haka ba? Wata yi a wasu ko wata ɗaya ne su yi. To in mun tafi wai me kuke tunani ne? Mun yadda da kanmu ba abin da zai same mu akan haka. Ku daina zancen wani abu zai same ku, a gaskiya ni dai ba inda za ku. Kuna nan tare da mu. Bai kamata ku tafi ku gana da su ba, saboda yin hakan ba su ji daɗi ba. Na fuskanta wannan ƴar uwar taku kamar ta fi ku damuwa da wannan ɗaurin auren naku. Dan haka yana da kyau sosai kwarai da gaske ba za su ji daɗi ba, ku je ku gansu.
tafiya za ku yi? Ya zama dole. Kwana nawa ne da ɗaurin auren namu? Kwantar da hankalinki, ki haƙuri, zan dawo ba daɗewa za mu ba. Ni dai ba na so ka tafi, inda da yanda zan yi. In hana wannan zuwa yaƙin, to da ni ko na fanshe ka. wannan yakin na kasa gane mai. Ba abin da ya dace kake yi ba. Ya za ka ce ba abin da ya dace nake yi ba? Kuma shi kawai kun kasa. कभी मैं शंकर ठाकुर और बलराम ठाकुर की कदर किया करता था, मगर आज नहीं। जब से दोनों काली महाराज के मित्र बन गए, मैं वहाँ से भी निकल गया और जोल महाराज के शरण में जाकर तुम्हारी मदद के लिए उनकी सेना को लेकर आया हूँ। कोमा। Wai shin ko ka san wanda za mu nema ne domin mu gama da shi? Shankar, ba za mu raga wa kowa ba, ba shi kaɗai ba ma kawai za mu nema, har da babansa. Baab ka musu!
suna takama da wa'annan 'yan tagwayen ne. To me ya faru? Bai san Shankar ba. Wauta bola ya aura musu yayansa. Ganin su yake jarumai wai su ne za su ja da mu. Bisa isa ba. Ni ba na so ka ɗauki komai a hannunka. Ka bar komai a hannuna. Ni na san tubbun da zan hada musu. Na san yaran nan fa shedanu ne. Kana kallon faɗan da suke yi kamar ungulu marasa kafa. Wai me zai baka tsoro kana tare da ni? Sanin kanka ne ina tare da runduna masu ƙarfi. Da ni ake shiga a dama, wani ko sai dai ya turo. Zan yi amfani da wannan dama in kashe sarkan nan nasa. Ka san dole zai ja haushi. Wannan yayi kyau. Ya batun wanda ka ce za ka tura su, kar ka tura banzaye. Ta ya zan tura banzaye? Ba ka la'akari da wanda na tura kafin auren su? Hakan bai shaida ma irin tsagiran da nake tare da su ba? Kai Wicket, na'am, shigowa nan a zo a karbi yaran nan ya gwada rashin karfinka. Shakka kake akan haka? In an tafi a kula, ba ina nufin a kyale su bane. Narmada nake so a kashe da 'ya'yan da ta haifa. Ina za ku da ita? Kyale ta! Ku kyale ta! Madaukakin sarki shi ya bani izinin kawo kina. Raju kenan. Raju din wa? Raju din banza? Matsoracin banza? Ke takata haka. Me martaba kike gaya wa haka? Ke wace ce ne da za ki ringa gaya wa Shankar magana? Lalle kina son mutuwa. An gaya masa. Marar adalcin? Saura kaɗan ya rage. Mu je mu ci garinku da yaƙi. Mu ribace matanku da 'ya'yanku. Samarinku kuma su koma ƙarƙashin ikonmu. Kamar yadda kike a yanzu, kina ribatacciyar yaƙi, sai abin da muka ga dama yi a kanku. Mahaukaci gara, ku da sarkin naku duk mahaukata ne. Oh, kun dauki halin mai gidan ku tozarta mata da ci musu mutunci ko? Mutumin banza. Ka sani tozarta mace a shari'a mu hukunci ne, hukuncin kisa ne dace da shi. In kai da dai kai hakuri ka gafarta mu. Ba zan kyale ka ba. Wicket, ku zo kalla wannan ya zama shaida ga wani ya guji aikata irin wannan ko zai zama jan kunne a kanku. Ku zo ku dauke shi. Kuna ji na ko? Ku ɗauke shi ku cilla shi a kogi, gawarsa ba ta da amfani kada ya samu abinci. Yi waje da shi.
ina so in tabbatar ma barazana ta ƙarshe da ni da kai. Na yi alkawari sai na kashe ka, wannan sai ta sha jininka. Barazana bai san ko ni waye ba. To yanzu zan kashe ka, zan ga da ni da kai jinin wa za ta sha. Ba zan kyale ka ba.
Shi kenan sabon sarki. Shi kuma ya za a yi da shi? Waye? Dan uwansa mana. Shi kenan mu je. मन में तुझे बसा जो लिया, ये नींद गई मेरा चैन गया, मेरा चैन गया। दिल ये मेरा घर है तेरा, मेरे दिल का तू दीप जला, तू दीप जला। तू है मेरा, तू है मेरा, तू है मेरी, तू है मेरी, मेरी बाहों में अब मुझको न तरसा।